Najeriya, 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 Najeriya. Gangariyar uwa. Najeriya ƙasa ta abar alfahar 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 uwa. رب العالمين بك يعني كتوبا ربي وسلاماتي كشوغبا مكوبا زمن لابيا نجيريا يا زمي عيساموا حدن كي يوموا وكردن بشاقوا مسلمي كراستا مبدن كوشا mu daina tada jijiyar wuya mu rika ba da goyon baya ga shugabannin Najeriya mu yi kokarin yin haka don mu zauna da lafiya kulle-kullen makircin neman masaukin karen giya rashawa da cin hanci ya zama ya ragu a nahiya magana ɗaya ya zama haɗin kai da bagara da mata masu biya ɗaya tantana da matan maƙiyan uwa. Najeriya ƙasa ta abar alfahar uwa. Ina alfahar da ke cikin ƙasashe fara ke shi ne yasa na shanta ke gobar faɗa mu daina ɗauke-ɗauke al'ummar gaba ga mu farka na yamma ma ga mu farka al'ummar kudu ga mu farka na arewa ma ga mu farka haɗin kai zai samu zaman lafiya da shakuwa cikin gagariyar uwa.